Allazi wahidi sadaka Allazi wahidi ana zuwa ya za ka zo ka tare da mutane a kuma kana neman ka shiga cikin to dan faɗi ba a tambaye ka ba mai gidan ma bai mun magana da barantana ka ba gurin ka zo ba mai gidan ya haƙuri ka ga dan sake da Allah babbuna da kai kada mun magana da ka bada gurin da ka ji ne da kari da Allah kai wai buɗe wai kana da hankali wasu ce to ka ma san shi ne ka daura auren shekaran jiya ka zo kana wani ga wani ba guri na ka zo ba agwala na Khadija irin guri masu zuwa cinye taliyan dan Allah agwala na Khadija ni a taimaka min gana na Khadija ko sau ɗaya ne wallahi ko sau ɗaya ne a gidan ka da ita ni dai na Khadija na gani na Khadija Allah zuwa yi no wai ka san kowa shi ba yi ne aka ce aure na Khadija ba ka san kowa shi kafin ya aure ka ni ban sani ba amma faɗa ne aka yi ka san adadin mutanen da ya kashe kuwa wani ne shi ne za ka zo kana neman ka nuna mana zaɓi na cire na ci na kaji na ci na zabi na ci na agwagi in kana ƙwarar Muhammadu Rasulullahi na san kai mazo dan Amina ne dan Allah to ka banda in tafi tunda na sa da dan Amina ai ba ya shiga wahala to dan Allah ku banda in tafi amma dan Allah ni kaga ko ma za ku kashe ni dan Allah ni kafin ku kashe ni dan Allah ku ce ina in kun kashe ni ku ce ina garna na Khadija to bari a kashe ka sai a ga mata kana ga sai a ga mata kana ga yau da Allah ko yau ka rike ni ka rage shi da zafi ai gwara a kashe ka ce ina garna na Khadija za ta yi matsaci ne kawai bai da yaya kale shi munafiki kalli hancin shi na da Khadija